wannan ya ce ta yaya zai yi tsaya wa mutanen wasu na'am ya ce ta yaya zai wace hanya zai bi domin ya tsaya wa mutanen wasu idan al'amura sun kasa masu ta yana zai tsaya musu ya tsaya wa gaskiya ya kuma ba ibu bayan Allah in ya samu sirri shi kenan in ya ce ba abin da zai faru ba abin da zai faru abin da ake nufi kenan alaƙajen alhaji kabiru adam ce akwai wani tsakanin kaduna da jaji aka datse su da aka datse su yan fashi suka karɓa kuɗin kowa akwai in yawon kuɗinsa miliyan 4 suka karɓe ya san sai rataye kai ko sha wani abu ya mutu dan yawansu ba za ku su kula shi ba sai wani shi ya ƙi fitowa daga mota sai ya zuro ƙahuwansa ya buɗe ƙofar mota kamar taxi take tsaya sai da ya gama karɓar ɗin kowa sai ce yan abun uwa kuina ku zubar da kawo mota suka fita a guje zan yi amure kawo mu riƙe sace sannan Allah sannan Allah sannan Allah saboda abin ya bashi mamaki duk sun gudu ai ba da banza ake tsayawa mutane ba in ka karanta makamatul hariri za ga dajin goda cikin ƙasar Damascus me yake yi sai ayari ya zo na 'yan kasuwa zai ce nawa za a har haɗa mun wuce da ku fashi ake ana zuwa kawai sai ya farce a ƙafa ɗaya calan wa ya muhiyar rufati wa ya dafi al'afati wa ya waƙi al-makhafati wa ila al-wafati wa ya karim al-afwi wal mu'afati salli ala muhammadin khatimi anbiya'ika wa balligi anba'ika wa ala masabihi usrati wa fatihi nusrati wa iznillahumma min zagati shayadini wa nazawati saladini wa inatil bagina wa ma'anatil dagina wa udwanil muadina wa galabil galibina wa salabis salibina wa hiyalil muhtalina wa gilil muhtalina wa ajnillahumma min jawril mujawirina wa mujawaratil ja'irina wa kuffa anni akuffa da'imin haka zai dinga ja komun yawan ayari sai ya wuce da su ba abin da zai faru da wannan ake yi haka ake sai ka zo ka aje akwai lokacin da daidai makarantar immigration ta na Kano jikin barikin soja na sama lokacin duk abin da aka mutu ya dare shi a masa fashi a kwace masa wadan wani tijani bai shekarar da rasuwa ba wata ta lalace a nan sai mai gyaran izo ya ce wa yaron ne ba zai yi ba ko a ɗauko janwaye magaraba ta kusa ce bata ana mota ta kwana shi abdurrahim wanda yake electrician din na motar daga sallar asuba ya tafi can ya je ga mota an ɗauke ta ko an buɗe an kwashe komai sai ga yanda take haka take bai taɓa mota ba sai da ya sallama da shi ya zo dinga kallon sakuran ya dinga ce mamakin ya ce amma abinda iyamu suka ɗora mu akai maki da haka ba abinda za mu ajiye wani abu ya taɓa shi da wannan ake tsaya mutane amma ba da wasa ba in ka tsaya wa Allah shi ke nan zai tsaya maka abubuwan duk da annabi zai faɗa gaskiya ne in ka yadda da gaskiya ne ba abin da ba za ka yi ba ina ƙarami da mala abdullahi nawa da mahaifiyata da kuma abokin wasanta muka yi tafiya inda muka je ƙungurmin daji ne fashi kurin ake bagaraba ta yi muna so mu je sai suka wani ce baiwa Allah daga ke sai wannan yaran fashe ake ta cula ko kai kake sai na wuce sai wata dattijuwa ta yi kira ta ce baiwa Allah ke da yara ne a ba tun da ke faɗa ka na san zaki iya sai dai kura ce a gura kowa ya shiga maɓoya ba za ku wanda ba ku san hanyar ba wanda zai nuna muku wanda za ku ba za ku samu ba kuma koraye ne kamar awaki a cikin gari gara ku kwana muka kwana da safi aka nuna mana hanya muna tafiya ko muka tada yan fashi sun yi irin tsallaka ka gatsiya siririya hanya irin ta ƙauye ta ƙafa su uku kowanne ya yafa bargo ya ɗauko baka da kwari ya ɗauko adda su bi sun je guri ɗaya su miƙe ƙafa kan tsakiyar hanya ɗayan kuma yana kallon haka ita ce a gaba muna tafiya ina kallanta tana zuwa ta da kafa za ta tsallaka da sai suka janye suka ce sannan ku bayan Allah ta ce wai sanda shine sai yau da nake taza zance haka ake yi amma mutane suka zama yan su iri yanzu ba ruwansu da addu'a ba su tsawon komai ai shikenan wannan ake shikenan sai ka zauna lafiya ba abin da zai faru
Allah ya taimaka amin alhamdulillah shikenan to kace a kan makallawo a yi jan hankali da waɗanda ba sa ta sallar asubahi suke fakewa da rashin tsaro. to assalamu alaikum shi in ce ko an ba su fitan ba suna yi da iyalinsu ko to an ba su fita sai da iyalinsu kuma ya kokari a samar da tsaron shi ne kawai abin da za a sai kokari a samar da tsaron kuma mutane suka sa kansu suke ta kokari din ana roƙo ubangiji subhanahu ta'ala tsaron zai samu ƙwarai kuwa yanzu ba kuwa gani yanzu da abin da ake ta yi a gurare ai ba a yin sa a Kano tsaya matan ake yi in ba ku sani ba an tsaya matan duk abin da ake ta yi din za ku ga kawai in sai ya wuce sai ya wuce wannan bala'in ya taso sai ya wuce in wanda ya taso sai ya wuce yasa nake cewa masu mulkin Najeriya 'yan gata suna bacci ana kashe musu wuta ana take ta ka kalli 'yan zasas kawai dare ɗaya suka waye gari abin ya kare amma ba san me aka yi ba sani ba to haka ake tsayawa mutane Allah ji kan sarkin Kano Ado wallahi bawan Allah nan in wata fitina ta taso cikin dare bai kashe kuɗi ba ya kashe miliyan 100 da safa ɗan kasuwa ya tafiyarsa kasuwa ma'aikaci bai san wace wuta aka kashe ba miliyan 100 wallahi lokacin miliyan 300 zai kashe sai dai kawai a gaba matsalar su ba wanda ma ya san ta san wasu sun sani da safe kowa ya wanke rigarsa ya tafi kasuwa ya ci kasuwarsa ya dawo ito da namansa da tantakwashinsa da mai dan ma'aikaci tafi aikinsa mai leburanci tafi leburanci bai san mai akai ba wani yana cikin tsayawa mutane ce gidan wani ce gidan wani a ce gidan wani a ce gidan wani a kaiwa wani a kaiwa wani a kaiwa wani ko a shafan nan sun san kowane gida khususiyarsu juz'i na kaza gidan malam wane juz'i na kaza gidan malam wane shikenan haka ake yi zamanin sarkin Kano yayansa sarkin Kano Sanusi mai rasuwa ai kaga la gafarta musu baki daya haka zai sa dinga dunkule kuɗi ana murje su sun zaka ƙanana sai sun cika tano sai ce a buɗe su a dinga daidaitawa akai malam wani akai malam wani akai malam wani jakuna suna nan riɗare a inda ka san alfadari ko ne ana zuba musu taiki na gero akai wa wani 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 ai addu'a akwai sarkin da ya sa aka haɗa malamai 100 ya ce kowane malami wa Kano addu'ar da ɗan uwansa ba ita yi ba wannan ita ake ta ce har yau akwai wanda ya roƙa wa Kano makamashi shi sa duk bala'in da aka yi da abubuwan da suke faruwa abubuwa su rikice wa'yansu guraren a daina girki Kano sai gaba abin da yake taɓa mu kowa yana sai an samu saboda wai addu'a kuma ta karbu to wannan shine tsaya mutane amma yanzu zamani ya zo mutane ba sa sanin wanda suke musu rana an ɗauki mutane kara zube yara an zuga su kowa sai su zage shi suna ganin bai isa komai ba kuma ba dan wa'annan din ba wannan ausi bai isa ma rayu a gidansa ba to wanda aka yi boko haram ana ta kashe mutane a Maiduguri da sauransu na ga matasan Kano sai in yi dariya in ce Allah ya kiyaye ku kun samu gata dan a Kano kuke amma ba ku san darajar wanda suka ba ku kariyar ba shine wannan da shi ake ba mutane ta fuskoki daban-daban haka ake Allah ya taimaka kun ga da fadalan nan akwai hafizin da ke hawa raƙumi tilawa yake kurin yana zaga fadala sai an yi assalatu ana assalatu zai durƙusar da raƙumin ya san gurin sai ya shiga masallacin unguwa a yi sallah asuba ya tafi gobe daga nan zai fara babu ƙaƙƙautawa kullum aikinsu kenan saboda Allah ya ba Kano kariya har lokacin da kuma aka daina to wannan shine abin da ake mutum sai ya tsaya wa al'umma sai ta zauna lafiya abubuwa ba za su rikice ba
wannan shine abin da zan iya cewa akai Allah ya taimake mu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.